wannan abincin nan tun ɗazu ya ƙi da ruwa ya kace wanda aka turo masa mala'iku. Kin gani ba zama na zo yi ba, gyara mun da Allah, gyara mun ni zan wuce. Kin gani gyara mun, ni ba anan nake son zama ba, a ciki nake son zama ba, a waje nake son zama ba. Ga ra'ayina sai ki zaɓa min inda kike so. Ni ba ni na karzo mun bara ta ya aka bani. An zo ana ta faman balbale da masifa yau. Ni yanzu zaki shimfiɗa min, ki gama shimfiɗa min, kin zo sai wani shautin kike min a kaina. To me gida ai na gama. Waye ne ya bata masa rai? Ba wannan kawai ka shigo gidanka ba farin ciki, ba farin ciki, gidanka ba farin ciki, ko ina ka take ba farin ciki.